subscribe to get more videos. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo su mai albarka wanda zai koya mana yadda ake cire watermark na videos. Me ake nuni da watermark? Watermark yana nufin wani logo ne na application wanda ka yi editing da shi. Maybe ka editing KineMaster, Power Directors da dai sauransu. To idan kana son ka cire wannan logo domin ka sa naka logo, ka biyo mu cikin wannan videos dalla kuma dan uwa kai hakuri daga karshen wannan videos domin ka ga yadda ake cire watermark. Watermark yana rage mutum maki especially ga YouTube, yana masa a maka copyright, maybe a baka warning. Kada an cika ku da surutu, mu shiga cikin videos. Kai dan uwa kar ka manta kai masa subscribing kuma ka danna mana alamar kararwa domin sanar maka da zarar mun dora sabon videos. Kana yi zaka yi clicking, zaka shiga, kana shiga sai ka nemo app dinka wanda zaka yi amfani da shi ake nuni da watermark management. Kana yin clicking din shi zaka jira ya ƙara login, yana ƙara zaka maka wannan fuska, zai tambaye ka remove watermark zaka yi ko kuma adding, zaka sa logon din ko zaka ɗabe logon din da kake so, sai ka musa remove watermark. Muna sa shi zai kama wannan fuska, yana kama wannan fuska za mu je mu samu application, mu samu videos din da muke so mu ɗabe ma. Za mu shiga, muna shiga sai mu ɗauko videos din wannan video shi za mu ɗauko. Muna ɗauko shi kun ga gashi idan ka saki misali. You guys would not believe what's inside. An amazing LED ring light. I opened up the box. Yanzu muna so mu cire shi, sai ka zo nan ka ja wannan daidai inda ka ga wannan watermark, kun ga gashi nan ko? To daidai wannan gashi nan corner ta dama, za ka yi daidai ka sa shi cikin wannan angle. Kana sa shi sai ka yi saving. Kana yin saving kuma ka cire wancan watermark. Kuma yana samun da please wait to complete the process. Gashi nan yana tafiya, yana ƙara process shi kenan ka cire watermark ɗinka. Babu shi ka riga ka cire shi. Gashi nan za ka jira shi ɗaya loading, da shi akwai ina ɗan da nauyi videos ɗin, za ka ɗan jira shi ɗan mintuttuka ɗan kaɗan sai ya cire maka watermark ɗin. Gashi nan dai har yana loading. Yawwa kun ga yanzu ya ƙare. Za mu danna videos ɗin mu gan shi. You guys would not believe what's inside. An amazing LED ring light. I opened up the box and took everything out of it. It had all the pieces to set it up. So here's how you set up the Teotronics ring light. You take out the bottom part of the stand, open it up,